Abin da yasa na aje kokowa yanzu abu ne wanda na duba na gani kamar ni a wuri na ci gaba ne na gani saboda aikin hajji da na sai na ga yana da fa'ida. Shi aikin hajji bai kamata a gama shi da duk wasu abubuwa ba wanda ya shahi harkoki na irin haka wasanni ko kuma kayayyaki wani abin nan da shi dai kawai aikin hajji yana so a tsarkake shi ne in dai ba wani kauri na ubangiji ba haka nan dai ne ni a rayuwata kuma a zuciyata kuma a bayyane ni da ma bana shirka a cikin harkokin kokowa ta gaba ɗaya ban taɓa zuwa wajen boka ba duk abin da zai zan ba malam kuɗi na ko nawa man addu'a na san da ana shirka a kokowa amma ni ban na yi gaskiya Allah ya sani kuma Allah shine shaida ban na zuwa wajen boka ba wai wani abu bane bai sa tsaye da kokowa ta ba komai bane ba kuma komai ne ni a cikin harkoki na rayuwa abin da nake gani kamar kokowa ita mu mun dauke ta abu ne sana'a ce wadda take ta nema ce bayan na aje kokowa muna da sana'o'i da yawa insha Allah ta'ala akwai sana'o'i da yawa waɗanda gaskiya muna yi su sosai ina sayan raguna ina saidawa ko kuma in loda zuwa hayya mai ko kuma in har Burkina ma to kuma bayan wannan nan kasuwoyinmu na gida in kamar wake ya zo ko wasu abubuwa haka wanda ko wata gyada kai dai sana'o'i na yawa gare su gaskiya masu goyon baya na abin da zan ce musu Allah ba su haƙuri kuma na gode da ƙauna wadda aka gwada mini ina tare da su 100% 100%.